To, assalamu alaikum, sunana Ali Nuhu. To idan aka ce yaro mai tashi yanzu gaskiya sai in ji wani iri. Ni da ya san mutum ɗaya ne kawai ina jin yaro mai tashi shi yake zo min rai kuma shi ya naɗa min wannan sunan. Mai unguwa Alhaji Ibrahim Mandawari shi ya naɗa mu wannan sunan, saboda kan lokacin kira da wannan sunan shi nake tunawa. Amma kuma wani abun kuma shine to lokaci dai ya tura, amma kannanmu da kuma ƴaƴanmu da muka haifa su suka ture mu daga wannan matsayin, suka sa ƙarfi da yaji yanzu mun zama tsofaffi, dole mu haƙura. To gaskiya maganar rawa, na ma ritaya na haƙura da yin rawa. Akwai wani fim mai suna Ana Dara Gadire na mai Shadda Investment Limited. To tun daga wannan dai ban sake yin wata waƙa dai ta rawa da za a samu 'yan rawa in yi ba, amma dai 'yar waƙa dai da za ka yi kaɗan yi rangaji wannan duk ina iya yi, amma banda dai wanda za a ce ka fito kana rawa sosai.